tawaga da take tafi ta baraben zazzau malam adamu idris. Baraben zazzau shine suke kan gaban shigowa a halin yanzu. Baraben zazzau malam adamu idris ga tawagan barabenan gaba ta farko ta zo tana gaisuwa, sai gaba ta biyu wanda shi barabe yake cikin Allah shi mai sarki. Akwai Alhaji Sani Galadima wanda yake wakiltar kwamishinan ƙananan hukumomi da al'amura na masarautu, wanda yake kuma darakta ne akan al'amari na sarautu a cikin jihar Kaduna da sarki da shi ma yana tare da kai, kuma tare da shi aka yi sallan dudu a wannan lokaci. To kamar yadda muka faɗa, ga har yanzu dai tawaga ce ta baraben zazzau Alhaji Adamu Idris, wanda gaba ta farko ne har yanzu take kan gaban wucewa, sai gaba ta biyu wanda shi barabe yake cikinta ita ne take isowa a halin yanzu. Baraben zazzau ga barabe nan yana gaisuwa ga mai mataba gaishe ga baraben zazzau Alhaji Adamu Malam Adamu Idris, ga shi nan yana kan gaban wucewa a halin yanzu. Baraben zazzau Alhaji Adamu Idris shi ke kan gaban wucewa a halin yanzu a wannan lokaci. Baraben zazzau Alhaji Adamu Idris wanda ɗauwa ta ke ciki. Ta wasa da ruwa a ɗaya gani da gaurin mutane to ka gani. To gaba ta biyu ita ce wanda ɗauwa ta babban zazzau a malam gwamnan shehu Idris yake ciki. Ga ɗauwa ta babban zazzau malam gwamnan shehu Idris ga shi nan yana ramuzo muna gaisuwa da mai mataba. Gashi ga ɗauwa ta zazzau babba yana gaisuwa da mai mataba. Ɗauwa ta babban zazzau malam gwamnan shehu Idris shi ke kan gaban wucewa halin yanzu. Baya ga tawagarsa sai kogunan zazzau Alhaji Aminu Sa'idu Gida, shi ma tawagar tasa kamar gaba ce, ga gaban farko ta wuce, ga gaba ta biyu tana isowa a halin yanzu. Tawaga da kogunan zazzau nan Alhaji Aminu Iya Sa'idu yana gaisuwa ga mai mataba kogunan zazzau hawa ya yi kyau. Don sheka kogunan zazzau. Tawaga da ke tafi take shigowa ta jakadan zazzau Honorable Alhaji Sani Agibu Idris. Ga jakadan zazzau nan yana gaisuwa, gashi nan yana gaisuwa hannu duki ga mai mataba sarkin zazzau. Don shi ka jakada mai mataba ya amsa ya ce hawa ya yi kyau. Tawagan da ke tafi ta maji kiran zazzau Alhaji Ibrahim Sani Zubairu shi ne yake shigowa a halin yanzu. Maji kiran zazzau Alhaji Ibrahim Sani Zubairu ga maji kira na yana gaisuwa ga mai mataba. Maji kira mai mataba ya amsa ya kuma ya bace hawa ya yi kyau. Tawaga da take tafi take shigowa a halin yanzu ta German zazzau Alhaji Muktar Ibrahim Shehu, shi ma ga tawaga nan kamar gaba biyu, ga kuma yara na manyan gobe a gaban wannan tawaga, wanda baya ga wannan sai tawagan da ke ciki da German ke ciki Alhaji Ibrahim Shehu, Muktar Ibrahim Shehu. Ga German zazzau ne yana gaisuwa da mai mataba. German zazzau mai mataba ya amsa ya kuma ce hawa ya yi kyau. Wannan tawaga ta German zazzau ne ita
yake kan gaban wucewa a halin yanzu. To tawaga da take shigowa a halin yanzu ta ma'aji babban zazzau Alhaji Isa Muhammad, controller na hukumar kwastam amma mai ritaya, shi ne ita ma tawagar gaba ce ga gaba ta farko da ta biyu wanda shi ma'aji babba yake ciki. Ma'aji babban zazzau ga ma'aji babba ne yana gaisuwa da mai mataba. Ma'aji babba mai mataba ya amsa ya ce hawa ya yi kyau. Ma'aji babban zazzau shi ke kan gaban wucewa a halin yanzu.